ai ni ina gaya ma ka gane in baka kwangila ba komai bane wannan ginin sai in baka ka karasa shi ga kaya ba ma ai almajirai na ba suke kwana a ciki sannan ga Allah ka zo da yara a nunnune wannan abubuwan to ka gane in baka kwangilar duk ba komai bane ni kashe kuɗi a guri na ba komai ba ya kai ba komai ya kai nan da Allah wayannan ka ba komai ba matsala zan baka kwangilar kai wani kalan mahaukaci ne tun ɗazu ina ta nokin kana ji na ina ta ma magana kai gaba ɗaya ina na ba ku guri ku dinga kwana kai da ƙannan kuma shine zaka zo kana min irin wannan abun kowane baka da hankali ne zan kwace guri na baka guri ku dinga kwana kai da ƙannan ka na da ina ta hon ina nokin kai baka ji ma gaba ɗaya kenan wallahi zan kore ka to kai las zan kore ka kawai zan kore ka in dai ka kuma min irin wannan abun ka gane ko baka gane ba na gane alhaji ai haka